manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa a wurin yan aljanna Abdul Karim, sunansa a wurin yan wuta Abdul Jabbar, sunansa a wurin mala'iku waɗanda suke dauke da al'arshi Abdul Majid, sunan annaba a wurin sauran mala'iku Abdul Hamid, sunan annaba a wurin annabawa Abdul Wahhab, sunansa a wurin waliyai Abdul Mannan, sunan annaba a wurin aljanu Abdul Rahim, sunansa a wurin duwatsu Abdul Khaliq, sunan annaba a kan tudu a wurin ƙasa sunansa Abdul Qadir, sunansa a ruwa Abdul Muhaimin, sunansa a wurin kifaye Abdul Quddus, sunan annaba a wurin gizagizai Abdul Giyas sallallahu alaihi wa sallama.